barakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a to idan kuka shigo kamar haka kuna biyo da ɗin kawo ku nan tura kun ga super kun ga abin nan ɗin shadoswap ɗin haka sai ka shiga nan connect. Kana shiga sai ka taɓa metamax in kana da ita. Sai kawo ka cikin metamax ɗinka kamar haka ka yi connecting da ita. Yau yana ɗan loading ne shi yasa ɗayan service ɗin ne sai a hankali. Yauwa. Na network ɗin ne ke ɗan loading shi yasa. Kade yana yi da zaran ka yi connecting already ko da ma idan dai haka na da wani ko haka na internet zai iya nuno mashi. To alhamdulillah ga nan dai yanzu ya buɗe. Yana ta. Yauwa to kun ga nan ya ga can yayi abin nan. Ga nan yayi abin nan ga ko nan ga wallet haka. Yauwa nan ga ko nan ga wallet. Yanzu to abin da za ka yi sai ka taɓa abin nan wurin trade. Kana taɓa trade sai ka taɓa nan ka canza shi ka sa USDT duk coin ɗin da zai haka so ga nan wanda ake so ka yi swapping misali idan muna haka testnet ne haka Ethereum token, USDT token, CUSDC duk dai ga nan sannan ga Bitcoin duk wanda ake so. To yanzu mu ɗauki USDT. Yauwa bari mu sa adadin abin da aka gare mu gaba ɗaya. To kun gani mu sa adadin gaba ɗaya abin da aka gare mu 0.6. To kun ga abin da ya faso ya ba da dala 53.8 ya faso. Kun ga yadda abin yake ga nan sun ce minimum receiving ga nan sannan price import abin da za su ɗiba na gas fee kenan da liquidity ga dai yan duk sun abin nan sun rubutu. Sai ka yi dandanan swap confirm. Kana yin haka to haka shi kenan. To haka nan ma abin ya hito a zahiri a takaice. Kun ga kuɗin da na yi swapping ɗin shi ga farashin shi nan ma ya hito nan din haƙiƙa dala 377 testnet. Kun gani ga nan 0.06. Jama'a gaskiya mu gode ma Allah alhamdulillah alhamdulillah. Duk wanda ma ya yi zai iya gwada yi ya gani saboda ya tabbatar Allah ya sa mu dace.